السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة ว่าก็ยืน
قديم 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 Alhamdulillah muna tare da Dr. Nazir Muhammad Inuwa daga Kano. Shi ma wani dan baiwa ne. Muna alfahari da irin wayannan malamai a wannan kasa. Zai mana magana akan rayuwar azumin magabata. Rayuwar magabata a watan Ramadan. Insha Allah. Rayuwar magabata a cikin watan azumi. To da farko ya kamata mu san suwaye magabata din. Idan an ce magabata ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sune kashin farko. Kashi na biyu sune almajiran su wanda ake cewa da su tabi'ai. Kashi na biyu sune tabi'ut tabi'in watan almajiran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
to wasu suna fadadawa su ce tabaul atba su ma za su iya shiga, watan zaka iya cewa rukuni har guda uku daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk za su shiga cikin magabata, wanda izo bayan su sune ake cewa da su khalaf. To amman naga wani bayani da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a wannan zamani, kuma waɗanda suka san tarihi suka san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna da ƙwarewa wajen sanin Al-Qur'ani mai girma da kuma yaren Larabci. To ya ce idan muka ce magabata, duk wanda yake kan hanyar su waɗancan kashi uku ɗin can yake koyi da irin yadda suka yi rayuwarsu, kuma ita fa akan manhajinsu da tsarinsu, shi ma za a iya cewa da shi magabaci. To kun ga za mu ce wannan kamar siffa ce, duk wanda ya siffantu da wannan siffofin zai iya shiga ciki. Amma duk lokacin da ka ji an ce magabata na farko, ana nufin sahabbai, almajiransu, almajiran almajiransu, waɗannan su ne ake cewa da su magabata. To su magabata, abinda ya sa malamai suke kallon rayuwarsu, saboda rayuwarsu ta zama kamar mudubi, kuma waɗannan mutanen su ne suke da sitamfi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum, waɗannan su ne ake cewa da zamanin su alqurunul mufaddala, kuma suna daga cikin mutanen da Allah ya yi musu muwafaka irin fitina ta addini da gurdewa da zamewa da take samun wasu wanda suka zo bayan su. Su mafi yawancin su Allah ya kare su ba same ta ba, saboda sun yi kusa da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gwargwadon yadda mutum ya kusanci zamanin manzon Allah, gwargwadon yadda zaka ga yayi nisa da fadawa cikin fitina ta addini ko fitina ta rayuwa ta duniya. To abinda isa ake kallon rayuwarsu kamar yadda na faɗa, saboda su ne mudubi. Amma ce mudubi, shi mudubi ina daga cikin ala wacce ba ta rufa kowa asiri. Inde mudubi ba zagi yake ba, to ba zai rufa wanda ya kalle shi asiri ba. In kana son ka ga yanayin yadda Allah ya halicce ka, to ka duba fuskarka a cikin mudubi. Shi yasa aka samu wani athari wanda yake cewa al-mu'minu mir'atu akhihi, mummuni kamar madubin dan uwansa ne. Abinda ake nufi da wannan maganar shine, in ya ga kai ba daidai ba zai gyara maka, ba zai bakka a yanayi wanda zai saka halaka ba har ka gamu da fushin Ubangiji. To za ku ga shi madubi duk lokacin da ka kalle shi, inda wani abu a fuskarka ko a jikinka zai gwada maka, sai kai kokarin ka gyara. Shi yasa za ku ga a zamanance yanzu duk inda aka yi wani gini, to tun daga ɗakinka na kwanciya har zuwa inda za ka je ka yi wanka, har zuwa inda za ka zo ka gangaro ka fita daga cikin gidanka, akwai gunda ake ajiye mudubi, saboda ta iya yiwuwa akwai abin da ka sa ba daidai ba, sai ka kalla ka gyara. To duk wanda yake son rayuwarsa ta addini ta zamanto rayuwa ce ta daidai mai tsafta, to yi kokarin ya kalli rayuwar waɗancan mutanen, saboda kamar yadda na faɗa, kusancinsu da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kusancin wasunsu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma waɗannan magabatan, in muna son mu ɗauko rayuwarsu a cikin azumi, to za mu iya dunkule rayuwarsu a cikin abubuwa guda goma sha uku. Kuma abinda isa suka damu da waɗannan abubuwa guda goma sha uku,
saboda sun fahimci rayuwa tana da hatsari, sun fahimci cewar wanda ya gabara ba lalle bane ya gabana, wanda ya gabana ba lalle bane ya gabadi, wanda ya gajiya in Allah ya kawo shi yau ba lalle bane ya gobe. Wannan yana nuna sun fahimci cewar komai daren dadewa akwai mutuwa. In ko mutum ma zai dade yace ya mance da wani abu sunansa mutuwa, saboda dadin da yake ciki ko damar da isa mu ko matsayin da yake kai, to akwai tsufa wanda in tsufan ya kai wani yanayi abinda kake kai duk dadin sa duk kyansa sai kai da kanka ka rabu da shi. Idan babu tsufa akwai rashin lafiya, wanda ita ma za ta iya zuwa ta zo ta rikita mutum rayuwarsa. Idan babu rashin lafiya akwai abin da suke cewa da shi shawagil, wani abu wanda zai dauke maka hankali ya hana ka ci gaba da jin dadin rayuwarka. In babu wannan akwai abin da suke cewa da shi taqallubuz zaman, canjin yanayi a rayuwar kowane mutum yana samuwa. Zan ba da misali guda uku. Akwai ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci wanda ake cewa da shi Malik ibn Dinar, shi mazaunin Iraki ne kuma a Kufa, yana kaiwa da komowa a cikin garin Iraki ko a cikin ƙasar Iraki, sai tarar da wani babban gida. Yana zuwa kofar gidan, abinda ya fara ji sauti na kiɗa-kiɗa da raye-raye da bushe-bushe, kuma ina jin sauti ne na ‘yan mata ana ta shewa. Daga cikin abinda ya iya riska, ya ji masu yin waƙa suna cewa ala ya daru la ya dukhulki huznun wala ya ghadur bi sahibiki zamanu. Ku saurara ku ji, ya kai wannan gidan baƙin ciki ba zai taɓa shigarka ba, kuma zamani ba zai taɓa ha'intar mai gidan ba da 'yan gidan. Wannan maganar sai ta kama ƙwaƙwalwarsa, ya fice. Sai bayan shekaru sai ya dawo ta wannan gidan, sai ya zo ta da gidan kusan rabinsa ya rushe, kuma ba kowa sai wata dattijuwa a kofar gidan. Har ya fice sai ya dawo, yace bayar Allah halakina daga cikin mazauna wannan gidan. Tace kwarai ko ina daga ciki. Sai ya ce to shekara kaza da suka fice na fice ta gidan nan, naji an ce kaza an ce kaza, kuma naga kaza da kunnena. Sai tace Allah sarki, inna Allah la yataghayyar wa yughayyiru kulli shay, Allah shine baya canjawa kuma ina canja komai. Sai tace da shi wallahi qad dakhala alaiha alhuzn wa dhahaba bi ahliha azzaman. Wannan gidan da kaji an yi wadancan waƙoƙin, wato ita ma tana daga cikin mahalarta, tace to duk bakin cikin da kake jin muna cewa da ba zai shigo gidan nan ba, to yanzu ya shiga, kuma ya'yan gidan babu wanda zamani ya rage. Kun ga maganar zamani ba zai ha'inci gidan ba, ya ha'ince shi. To wannan zai nuna maka idan ba rashin lafiya ba ka mutu da wuri ba, to akwai yiwuwar canjin rayuwa. Kuma haka Allah yake, Allah madaukakin sarki shine yadda yake haka yake. Kataba ala nafsihi al-baqa wa kataba ala man siwahu al-fana. Duk wanda ba Allah ba akwai lokacin da za a ce babu shi banda Allah. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, Malik ibn Umair, kamar yadda Shihabuddin Ahmad ibn Muhammad al-Ibshihi ya faɗa a cikin littafinsa al-Mustatsaraf, yake cewa Malik ibn Umair
da kansa yake cewa wata rana a gabana aka kawo gawar Husaini jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ajiye ta a gaban Ibnu Ziyad yace bayan wani lokaci ina kallo aka kawo gawar Ibnu Ziyad aka ajiye ta a gaban Mukhtar yace bayan wani lokaci aka kawo gawar Mukhtar aka ajiye ta gaban Mus'ab ibn Zubair yace bayan wani lokaci aka kawo gawar Mus'ab ibn Zubair aka ajiye ta a gaban Abdul Malik shine wani malami yi mata tambaya an ce Sufyanu Thauri ne yace tsakanin gawar farko da ta karshe shekara nawa ne yace shekara 12 ne kacal wannan yana nuna maka yanayin yadda rayuwa take abu na uku shine abinda aka ruwaito game da Annabi Dawud alaihi salam kun san Annabi Dawud yayi rayuwa ne a yankin Qudus shine bangaren da ake cewa da shi Biladush Sham a wancan lokacin wanda Biladush Sham Palestine ta shiga Lebanon ta shiga a wannan lokacin Jordan ta shiga Syria ta shiga gabaki dayanta kuma rukuni ne wanda yake suna cewa da shi ma'adinin nubuwa mafi yawancin annabawa da manzanni da Allah ya aiko duk suna wannan yankin to Annabi Dawud yana daga cikin annabawan da Allah ya ba wa tsawon rai kuma ya bashi dama wanda ba kowa ya samu wannan damar ba har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba dan addu'ar dan uwana Annabi Dawud da na tuna ba da na rike muku shedan na danka shi a hannun yaran Madina sun yi wasa da shi yace sai na tuna addu'ar da yi wa habli mulkan la yanbaghi li a'dil ya roki Allah yace Allah ka bani mulkin da babu wanda zai samu irin sa yace shi yasa sai na sake shi to cikin irin yawace yawacen da yake ya shiga wani kogon dutse sai ita radda wani mutum ya mutu har ya bushe amma ga wani rubutu an yan aje a gefan sa kuma wanda ya mutun shi ya rubutun abinda yake rubutawa wanda Allah ya bawa dama ya shigo cikin wannan kogon kuma ya ga wannan gawar ya iya karanta wannan littafin to isan cewar mamacin nan shine sarki wani dan sarki wani wannan suna kawo shi saboda su nuna maka cewar mu rayuwar mu kun ga ai shekara nawa ake a duniya wanda ya jima ya shekara 110 ko 120 ko ba shi da amfani ya zama abin tausayi amma sukan dau ku duba Annabi Nuh wanda Allah ya faɗi shekarar sa ta da'awa kawai shekara 950 shekarar wa'azi kawai shekara 950 to kafin ya zama mai wa'azin kuma shekara nawa yi da yawa to shine ya faɗi irin shekarun da yi a duniya akan karagan mulki ya faɗi irin manya-manyan biranen da ya gina ya ce ya tari yaƙi yaƙi mai sunan yaƙi sai da ya tari yaƙi 1000 babu wanda bai ci nasara a kansa ba yace sannan saboda morewa duk sanda ya tashi zai aure sai a kawo masa ƴan mata guda 4 lokaci guda in an daura masa aure da su bayan kwanaki sai ya sallame su sai ya aure wasu yace yana kirga budurwa mai sunan budurwa sai da aure guda 1000 yace amma da Allah ya juya wani yanayi yace sai da inema abin da zai siya yace ya rasa saboda rashin tabbas din rayuwar yace gashi nan ya mutu shi kadai a cikin kogon dutse saboda haka wanda duk yake tsamanin wannan duniyar tana da tabbas to kiyaye kansa domin shi ya gani ba ta da tabbas to wanda ya fahimci cewa duniya ba ta da tabbas me ya kamata yi sai yi shiri ba cewa akai in ka fahimci cewa duniya ba ta tabbas ka watsar da rayuwar duniya gabaki daya ba a'a a wannan duniyar ake neman lahira wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi alfasada fil ard kada ka bar rabanka na wannan duniyar amma abinda ake so kai ihsani watan ka kyautata shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alherin ku ba shine wanda ibad duniyarsa da lahirarsa ba
ba kuma shine wanda ibar lahirarsa saboda duniyarsa ba sai ce mafi alherin ku shine wanda ikama wannan ikama wannan ya kama duniyar da hannun hagu ya kama lahirar da hannun dama saboda haka ita duniyar ana neman ta ne domin ta taimaka wa mutum ya samu rayuwa wacce take dorarriya ita ce rayuwar lahira to magabata wannan abin suka kalla sai zaman to rayuwar su gabaki daya sun mata tsari yanzu mu dauko a tarihi ayar suratul baqara ina ga ita ce aya ta 182 da ita Allah ya wajabta azumin watan ramadan ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa alal ladhina yuthiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran فهو خير الله وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون wannan ayar da ita aka wajabta azumin watan ramadan tunda da kafin musulunci tun ma ana maka kafin ma annabi sallallahu alaihi wasallam a bashi manzanci qurayshawa sukan yi azumi suna yin koyi da yahudawa saboda yahudawa suna yin azumin ranar 10 ga watan ranar 10 ga watan muharram ranar 9 ga watan muharram 10 ga watan muharram shine ashura an ce annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma a wannan lokacin yana yin wannan azumin tunda ya taso ya ga ana yi kuma abinda masana zamantakewa dan adam ne cewa abinda ka taso kaga ana yi a cikin al'ummarka indai ba a cikin al'ummarka indai ba sako ba da ake yi a maka kafin annabi sallallahu alaihi wasallam a bashi manzanci indai ka cire wannan abin da suke na sako babu wanda baya shiga ayi da shi a matsayin sa na dan cikin su shi yasa lokacin da Khalid ibn al-Walid ya kawo masa gashashen damo annabi sai ya kyamace shi bai ci ba har Khalid ibn al-Walid yake cewa haramun ne sai ya ce ba haramun bane sai ya ce mutanen garin mu ba sa cin sa kaga Khalid dan garin ne amma shi yana ci sai annabi ya ce ba haramun bane amma saboda a garin mu ba a ci ko ƴan garin mu ba sa ci saboda haka ba zan ci ba wannan yana nuna dan an ce abu kaza ana yin sa a ƙasa kaza ko a guri kaza kuma ya zama to ba al'adarka bane koda addinin ka bai hana ka yin wannan abun ba to ya kamata kakka zamanto shazi a cikin al'umma domin a wajen addini ma sun ce man shazza shazza finnar in mutum ya zamanto shi kadai a cikin al'umma ya ware ina yin wani abu wanda ba san shi ba to yana da matsala to annabi sallallahu alaihi wasallam ikan yi wannan azumin har sai lokacin da yi hijira ya koma madina ya tarar da mutanen madina da yahudawan da suke madina su ma suna yin wannan azumin yi tambaya yace me yasa kuke wannan azumin sai suka ce saboda rana ce wacce Allah ya tsirar da annabi Musa alaihi salam daga fir'auna shine muke yin azumi domin mu gode wa Allah sai annabi yake cewa nahnu ahaqqu bi Musa minhum ai mun fi su kusanci da annabi Musa sai ce in Allah ya kai mu shekara mai zuwa zami 9 ga wata zami 10 ga wata me hikimar wannan saboda a saba musu ai 9 ga wata ai 10 ga wata wasu ruwayoyin sun nuna ai 10 ga wata ai 11 ga wata saboda kana da damar kai 9 ga wata kai 10 ga wata ko kai 10 ga wata kai 11 ga wata azumin ashura da nassin alqur'ani sannan kuma sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da cewar yin azumin ashura sunna ce daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai abu biyu da ya kamata mu fahimta a cikin wannan ayar na farko azumi Allah ya ce ya wajabta mana in Allah ya wajabta maka abu ba neman zabin ka yake ba ba kuma shawartar ka ake yi ba amma duk da haka da Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu sai ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum malaman tafsiri sun ce wannan rarrashi ne Allah yake yi ku yi hakuri ku yi azumin nan ba ku kadai aka dora wa ba sannan dan kada wani ya dauka cewa to ai za a jima aka sai ana yi sai aka ce ayyaman ma'dudat ɗan kwanaki ne kadan kuma a shekara sau ɗaya suke zuwa kuma kwana 29 ne ko kwana 30 to za ku ga azumin watan ramadan
an wajabta shi ne a shekara ta biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma annabi ya bar duniya a shekara ta 11. Kun ga muka kirga zamu ga annabi yayi azumi nawa kenan? 9. Daga sanda aka wajabta azumi, annabi yayi azumin watan Ramadan har guda 9, sannan ya koma ga Allah. To wanda aka aiko da addinin Allah ya ara masa lokaci yayi azumi guda 9. Mu kuma da aka haife mu a cikin addinin Musulunci, mafi karancin mu shine zaka je wani ya ce yayi azumi 20, wani yayi 15, wani yayi 30, akwai wanda yayi 40, akwai wanda yayi 50, akwai wanda yayi fiye da haka. Kun ga wannan ita ma baiwa ce, ni'ima ce, ba ko ake samun ta ba. Yanzu mutanen da kuka yi azumi da su a cikin wannan masallacin a bara, in an ce ku kirga waɗanda bana babu su, suna da yawa. Akwai wanda kun san su, akwai wanda ba ku san su ba. To wannan yanayin na rayuwa shine magabata suka kalla, sai suka dora wa kansu abubuwa wanda su ne rayuwarsu take tafiya akai a cikin watan azumi. Abu na farko a cikin abubuwan nan guda 13 shine yin azumin kansa. Kuma azumi yana daga cikin ibada mafi lada. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewar as-siyamu wal qur'an yashfa'ani lil abdi yawm al qiyama. Qur'ani da azumi suna neman wa bawa ceto ranar al qiyama. Azumi zai zo gaban Allah ya ce wani na hana shi cin abinci, na hana shi sha'awar sa da rana, Allah ba ni belinsa. Kamar yadda lafazin hadisin yake, ay rabb inni mana'atuhu at-ta'ama wash-shahawati fin-nahar, na hana shi cin abinci, na hana shi sha'awar sa da rana, Allah ka bani belinsa. Shi kuma Qur'ani sai izo ice ay rabb inni mana'atuhu an-nawma bil-layl, na hana shi baccin dare, tilawa yake yi ko sallah yake yi da ni, takarata yake yi, watan yana karanta ni da littafi, Allah ba ni belinsa. Kamar yadda annabi ya faɗa ice fayushfa'ani, sai a bawa Qur'ani da azumi belin wanda ya kula da su a wannan duniyar. Kuma shi kadai ne aikin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce kullu amali bin adama lahu illa siyam, duk aikin da dan adam yake yi nasa ne, watan an san irin ladan da za a baka, duk abin da kai akwai irin ladan da za a baka. Sai annabi ya ce illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, yace banda azumi, azumi Allah yace nawa ne, ni kuma na san irin ladan da zan bayar akan azumi. Shi yasa wasu malaman ma suke cewa riya ba ta shiga cikin azumi, domin zaka iya zuwa nan masallacin ka ce mana azumi kake, kuma ba kai, babu wanda zai iya ganowa, kai kadai ka sani. Shi yasa ibada ce wacce take duk wanda kaga ina yin ta yana yin ta ne domin ya yarda da wannan ibadar. Domin ai zaka iya zama cikin daki ka ci abin da kake so, ka goge bakin ka kuma ka fito, wataƙila ma ka fi waɗanda ba suke yin azumin mareraicewa, alhali kuma ba ka yin azumin. Shi yasa magabata a cikin rayuwarsu in watan azumi ya kama sukan yi kokarin su kula da azumin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa as-sawmu junna, azumi kariya ne, azumi garkuwa ne. Fa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq wala yaskhab wala yajhal, azumi kariya ne. Wannan kalmar kariya din tana daukan ma'anoni masu yawa, watan kana azumi Allah zai hana ka yin abubuwan da baya so. Tunda kun san shedan yana yawo a jikin mutum, inda duk jini yake gudana ina zagawa, kamar yadda annabi ya faɗa ash-shaytanu yajri min ibni adama majrad dam, duk inda jini yake kewayawa shedan shi ma ina zazzagawa. To amma idan kana yin azumi, hanyoyin da yake bi duk sai zamanto an kukulle su, ba zai iya bi ba, to mutum ya samu kariya kenan. Sannan kuma Allah yakan ba mutum kariya ta hanyar yin azumi daga wasu abubuwa wanda dan adam ba shi da bukatar su a jiki, ko dai kar su shigo ko kuma su fita.
akwai sun ce mutumin da yake yin azumi duk wanda ya azumi watan ramadana kwana 30 ko kwana 29 akwai abubuwan da aka sassabunta masa a jiki akwai abu da suke cewa da shi khalaya ina jin shine ake cewa da su cells to waɗannan wannan khaliya din in mutum yayi azumin kwana 29 ko kwana 30 Allah yakan sabunta masa su sannan akwai abubuwan da suke zama a jikin mutum wanda ba shi da bukatar sa ta hanyar azumin Allah dai yana fitan maka da waɗannan abubuwa din shi yasa suka ce da annabi ya ce as-sawmu junna yana daukan ma'anoni masu yawan gaske sannan annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yazo a cikin hadisin bukhari da muslim yana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi so wannan ina daga cikin abin da yasa magabata sai suka dauki azumi suka bashi muhimmanci rayuwar tasu sai suke yin azumin da azumi ne wanda ya kama sunan azumi azumin da aka tsara dokokin ubangiji a cikin sa azumin da ba a fadar maganar da bata dace ba azumin da baka yadda ka tari fada ko in an tare ka ka taya shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kana yin azumi in wani ya gaya maka bakar magana kakka maida masa ko zagin ka ka ce inni sa'im ka ce inni sa'im ba lalle bane sai ka fada a bakin ka kamar yadda malamai suka fada kawai ka ki taya fadan da ake son ayi da kai a zuciyarka ka kudurce ka aini ina yin azumi ba za a yi wannan fadan da ni ba wannan shine abin da ake nufi ko kuma ana nufin ka fada a fili ka ce aini azumi nake yi wani abu na daya kenan a cikin rayuwar magabata da azumi abu na biyu shine qiyamul layl wanda annabi yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi abinda ake cewa da shi qiyamul layl din nafilar da aka yi ta bayan sallar isha sunanta qiyamul layl watan sallar dare da yawan mu muna daukan cewa qiyamul layl ana nufin tahajjudi ne shi kadai tahajjudi zai shiga cikin qiyamul layl sannan salatul tarawih ita ma za ta shiga cikin qiyamul layl shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layl in ka shigo masallaci da azumi akai sallar isha da kai akai tarawih da kai akai wuturi da kai to ko bayan ka koma gida baka kare komai ba sai sallar asuba kai a jami'i za a rubuta maka ladan kai qiyamul layl shi sa yana daga cikin kuskuren da muke yin watan azumi yazo sai kaga mutum in akai raka'a 10 kai sai ce assalamu alaikum sai kwashi takalman sa wai abin da yake nunawa ba zan yi wuturi ba domin naje gida zan dora to wannan maganar cewar ba za ka yi wuturi ba ka tsaya ai sallar tare da kai har wuturin ayi da kai in yaso in ka tashi tsakar dare sai kai wata nafilar ba sai ka yi wuturi ba abin da aka hana shine wuturi guda biyu la witrana fi layla ba a yin wuturi guda biyu a dare daya amma za ka iya yin sallar tarawih a yi wuturi tare da kai a yi sallama tare da kai sannan ka koma gida ka tashi ka je ka sake sabuwar sallah domin ba wanda ya kayyade wa wani adadin sallar da zai yi da daddare dai na ga malaman mu suna ta kokarin su yi bayanin cewar maganar Nana Aisha ma za da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a annabi bai kara ba a cikin azumi ko a wani watan da ba na azumi ba akan raka'a 11 Ibn Qudama yana da wata magana anan mai kyau ina cewa maganar adadin rak'o'in da za a yi da daddare a matsayin qiyamul layl magana ce wacce ta fahimta kuma an samu sabanin fahimta a wajen malaman musulunci duk wanda yace bai yadda da wannan fahimtar ba fa huwa mukabir kawai yaki ne da gangan tunda wanda suka ce zaka iya karawa sun kafa dalili da salatul layli masna sallar dare raka'a biyu ake ayi sallama raka'a biyu ayi sallama in yaso kai 1000 ma an zaka iya ba wanda ya hana ka sai dai in ka tsaya kace kai iya 13 zaka yi shikenan ta ishe ka amma wani zai kara amma malamai sun tafi da yawa akan cewar salatul qiyam ana yin raka'a 11 ana yin 13 ana yin 23
ana yin 33 ana 43 ko wannan rubutaccen abu ne ko babu wanda zai kushe yace ba haka bane saboda haka akwai damar da mutun zai yi ku duba ku ga imam ahmad dan hanbali wanda ake cewa shi imam ahli sunnati wal jamaa sanda yake da lafiyar sa kafin ai masa wannan dukan da aka yi masa har aka nakasa shi ya zauna ba shi da lafiya a rana daga fitowar rana zuwa faduwar ta zuwa fitowar alfijir na wayewar gari bayan sallar farilla ina yin raka 400 nafila raka 400 an ce sai da aka yi ma duka wanda ba zai iya tsayawa sosai ba saboda azabar da ya gama da ita yake raka 150 raka 150 kuma waɗannan malamai ne wanda duk abin da kake tsammani mutun ya kai ya taka na ilimi Allah ya basu duk matsayin da ya kamata mutun ya taka na duniya Allah ya sa sun taka amma duniya ba ta gaban su to sai dai anan inda magana take in kace zaka yi rako'i masu yawa to zaka rage yawan karatu tunda daman abin da ake yi ko kai dulul qiyam shine dulul qunut ko kuma kai abin da ake cewa da shi kasratul raka'at ko ka dauki yawaita rako'in sallah ko kuma ka dauki yawaita karatun sallah din to duk wanda ka dauka babu laifi kuma wannan yana daga cikin sufofi na mutanen kirki wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi haunan وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما wannan yana daga cikin sufofin ibadur rahman suna kwana suna yin sallah kuma qiyamul layli yana daga cikin ta'ada ta annabi sallallahu alaihi wasallam annabi baya barin qiyamul layli kamar yadda nana Aisha take fada take cewa kakku yadda ku bari yin qiyamul layli musamman a watan azumi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin qiyamul layli idan bai samu damar yin qiyamul layli ba saboda rashin lafiya ko saboda gajiya to yakan rama ta da rana to kuma wannan yana nuna mana ana son in ka fara aikin alheri kakka daina shi yasa ake son ka dauki yadda zaka iya kamar yadda yace khudhu min al a'mali ma tuthiqun ku dauki abinda zaku iya na aiki fa inna allaha la yamallu hatta tamallu allah ba zai kosa ba wajen ci gaba da ba ku lada sai idan kun ce kun gaji ko kun kosa in dai za ku yi allah shi kuma zai ba ku lada sayyidina umar radiyallahu ta'ala anhu yana koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan babu kun ga annabi in watan azumi ya kama musamman ma a goman karshe an ce shaddal mi'zar wa aykaza ahlahu sai tashi cikin dare yana jajircewa sannan kuma ya tashi yakan tashi mutan gida haka shi ma sayyidina umar radiyallahu ta'ala anhu haka yake yi in ya tashi ya fara qiyamul laylin sa tunda ya san akwai yara akwai ko mata suna da rauni shi zai fara qiyamul laylin sa ina yi yana yi sai ya bari can dare ya nutsa sosai sannan sai ya zo ya dinga ga ya mutan gida yana cewa as-salatu as-sala a tashi ayi sallah a tashi ayi sallah a tashi ayi sallah har ina jin fadin Allah ta'ala wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk ka umarci in gidanka da yin sallah kuma ka jure ka jajirce akan yin sallah ba mu ce muna son kai mana wani abu ko ka bamu wani abu inji Allah mu ne zamu baka shi yasa malamai suke cewa duk mutumin da yake da matsalar tarbiyar ƴaƴansa to ya duba ya ga menene alakar ƴaƴansa da sallah me alakar ƴaƴansa da masallaci in kana son danka kai da ya fandare to kama hannunsa ku dinga zuwa masallaci duk sallah ta farilla ayi da shi a cikin jami'i Allah ba zai tozar ta wannan yaron ba kuma duk wanda kaga ya saki layi ya fandare in ka bibiya baya yin sallah in kuma ina yin sallah sai ya ga dama abin nan yake yi tsinta yake yi wace ya ga dama yi wace bai ga dama ba yi bari amma duk wanda kula da sallah a gidansa a iyalinsa a kansa da waɗanda suke ta'allaka da shi hatta magana arziki an ce Allah ba zai takura masa arzikin sa ba tunda Allah ya ce la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk in dai ka tsare sallah din to Allah madaukakin sarki zai maka wannan baiwa din zai tsare maka
abinda kake jin tsoro na na samu. Abu na uku wanda magabata suka gina rayuwarsa a kansa a cikin watan azumi shine sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yazo a cikin tarihi, kamar yadda kuma ruwayoyi suka inganta cewar kana ajwadan nas, annabi babu wanda yafi shi kyauta. Shi sa mai 20 ne yake cewa ma qala laqattu illa fi tashahudihi, indai akan abin duniya ne annabi bai taba cewa a'a ba ko yace babu. Shi babu a gurin sala in ba cikin tashahudi ba baya yi, indai akan abin duniya ne. Akwai lokacin da sahabbai saboda manyan baki da suke zuwa aka yi masa kaya na tarabbaki aka bashi, wasu baki suka zo annabi ya shiga gida ya shirya izo itare su ya zauna da kayan, sai wani sahabi ya zauna kusa da shi. Bayan baki sun gama sun tashi, sai ce ya rasulullah wannan kayan ina san su. Karo karo fa akai masa dan ya tare baki, sai ce to, sai ya tashi ya shiga gida ya daura gautan sai ya yafa mayafiyan ninko ya kawo masa shi. Shine sahabbai suka bishi yace kai ku dakata da Allah, wannan kayan ne ma ba na ce a bani bane dan ne ado, so nake in na mutu a zuba min su a jikina. Kun ga dai kana da kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko malaika mai tambaya in yazo ai zai ji kunyarka dan saurara maka, yace wannan shine abin da yasa ni nake bukatar su, so nake ai min likafani da su, ba wai ado zan yi da su ba. To kun ga haka annabi yake, baya cewa an ce kawo yace ba zai bayar ba. Wani lokaci an taba kawo dukiya ta zakka daga Bahrain, lokacin Abbas yana nan, sai Abbas kun san shi kuma yadda suke da manzon Allah, dan uwan baban manzon Allah ne, sai ce ɗeban min nawa, sai ce a ɗebi yadda kake so, ni ba zan dora maka duniya ba. Shine Abbas ya ɗiba ya ɗiba ya ɗiba ya ciciba ya kasa ɗauka, sai ce kama mun, sai ce a ba zan dora ma duniya ba. Kun ga wannan zai nuna yadda ake akwai sassauci a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin da ya tura aje a karbo zakka gurin Abbas da Khalid da Ibn Jamil, da aka zo gurin Abbas sai ce bazan bayar ba, aka je gurin Khalid yace bazan bayar ba, aka je gurin Ibn Jamil yace shi ma ba zai bayar ba. Shine aka zo aka gaya manzon Allah, ai waɗannan mutanen uku duk sun ce ba za su bada haƙƙin Allah ba. Sai ce amma Khalidun fa innakum tadhlimuna Khalidan, shi Khalid dai kuna zalunta su kuke yi. Khalid nawa yake da shi? Duk kuɗin da kuke jin an samu shi makamai yake zuwa ya aje, tunda mayaki ne, kawai za a tafi yaki sai a zo a ɗiba su, to su to yake na kayan yaki, baya aje komai. In dai ya ci abinci ya dan ɗiba abin da zai ba iyalar rago, sai a sai kayan bukata in za a tafi jihadi. Sai ce Ibn Jamil kuwa butulci yayi wa Allah, da ba shi da ko sisin ko, yanzu Allah ya wadata shi, Allah ya ce ya bada haƙƙinsa yace ba zai bayar ba. Sai ce amma Abbasu yace zakkarsa inda ma wacce bai bayar ba to ta hau kaina, ni zan bayar. Sai ce amma ta'alamuna anna ammar rajuli sinu abihi, ba ku da labarin cewar dan uwan baban mutum babansa ne? Wato abin da yake cewa ba za ku yi masa kara saboda ni ba, ba ku san dan uwan babana ba ne? Annabi ya ce to in ma bai bayar ba ni zan biya masa. To amma aka ce ba wai ma bai bayar din ba ne, ashe an shiga wata matsala. Annabi ya same shi a keɓe ya ce muna da buƙatar zakka, kuma lokacinta bai yi ba, mutane suna da buƙata, ya za a yi? Sai ya ce bari in bada ta shekara biyu masu zuwa, kawai bari in kintata, ina tsammanin zakkata ta shekara mai zuwa kaza ce, ta shekarun ma da za ta ƙara zuwa kaza ce, sai ta turo ba a manzon Allah. Ƙarshenta yanzu shine yake bin bashi ko, tunda za a iya yin lissafi a tarar ta kai ko ba ta kai ba, in ta fi in ba ta in ta kai ko ta fi, kaga shi za a yi wuce ko, in ba ta kai ba shine zai yi wuce ko. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan uwan baban mutum babansa ne. Shi sa ake cewa in kana son wani mutum to ka so babansa, idan kana son ka girmama wani mutum
kafin ma ka girma shi girma baban sa, inda ya san daraja wanda ya girma baban sa dole ya girma mashi shi ma. To daga cikin abinda sahabbai suka damu da shi a cikin watan azumi akwai maganar sadaka, domin annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka faɗa ba wanda yafi shi kyauta, amma idan watan azumi ya zo kyautar sa karuwa take. Kana ajwada bil khair fi ramadan hina yalqahu jibril, lokacin da suka fara haduwa da malaika jibril. To in kaga yadda kyautar annabi yake, inda kasan an kwararo iska haka annabi yake yin kyauta, lokacin da suka yi kacibir da malaika jibril, malaika jibril yakan zo su yi mudarasa alqur'ani duk shekara. Malaika jibril sai zo su yi bitar karatun alqur'ani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin watan azumi yake yi. An ce a kowace shekara sau ɗaya yake zuwa, shekarar da annabi zai bar duniya ya sun yi sauka biyu, sauka ɗaya ake yi, amma a shekarar da zai bar duniya sai da suka yi sauka biyu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na hudu wanda magabata suke damuwa da shi kuma suka mai da shi wani bangare na rayuwarsa a cikin watan azumi shine ciyarwa, ciyar da abinci. In abinda kuka ga ana yi, in watan azumi ya zo wani ya kunu, wani ya kawo ruwan sanyi, wani ya kawo lemo, wani ya kawo abinci, wannan duk wanda yi wannan kada ya dauka cewa ya taimaka masu azumi, ya taimaka wa kansa. Domin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewa duk mutumin da iba wa mai azumi abinda ya bude bakinsa, to ina da ladan azumin wannan mutumin, ba fa tare da an rage ladan azumin wancan ba. In Allah ya taimake ka ka iya bawa mutum 100 abincin bude baki, to in aka kirga azumin su da naka, kana da azumi 101 kenan. To in kullun zaka ciyar da mutum 100 har kwana 30, kana da ladan azumi guda nawa kenan? 3000 kenan ko da 3, ko kuma 330 kenan naka kai kadai, saboda azumin wadanda ka buda musu baki. Saboda haka wannan ina daga cikin dabi'ar mutanen kirki magabata, kokarin ciyar da mutane a cikin azumi. Kai an samu da yawa daga cikin su wadanda idan mabukata bayan sun bayar idan mabukata suka zo kuma abinci ya kare sauran nasu, sai su bada nasu su sha ruwa su hakura, su sai su daure, saboda sun san Allah ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Daga cikin sufofin su mutanen kirki, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, suna bada abinci su ciyar duk da suna son abinci. Duk wanda kaga ya dauko dukiyarsa ya bayar, ba fa baya son dukiyar bane, mai kudi ba wanda yafi shi son kudi, babu kuma wanda yafi shi jin dadin kudi. Amma in ya ciro ibayar, to ya bayar ne saboda akwai abin da yake nema. To kada mu bari cewa ai mu talakawa ne ko mu ba mu da shi, mu ban masu kuɗi su tafi da komai, wanda annabi yake cewa zahaba ahlud dusuri, sahabbai suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri, mawadata sun tafi da komai, duk lada sun tafi da shi. Kana nan masallacin kana sahun gaba, wani mawadacin yana nan tare da shi ake, kai azumin ta dawo shi ma yayi, duk abin da zaka yi shi ma ina yi. Talakawa suka je suka ga ya annabi, wannan fa masu kuɗin mu fa duk sun mamaye komai, komai suna yi. Sai annabi ya ce to warin ba ku wani abu, shine aka koya musu tasbihin bayan sallah, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33 uku ku dinga yi, shikenan kun tsere musu. Sai masu kuɗi karfa a kunnan su, ana cewa assalamu alaikum, subhanallah subhanallah alhamdulillah allahu akbar. Sai talakawa suka ƙara mitin, suka ƙara koma gurin manzon Allah, ya rasulullah sun ji? Sai ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wannan falala ce ta Allah, yana bada ita ga wanda ya ga dama. Akwai wani mutum da muke zama da shi a sahun gaba a masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin muna karatu. Ni dai sani na dauka kawai irin me kuke cewa shi layman ko, watan irin kawai na dauke shi kawai mutum ne kamar kowa irin mu, yana zuwa sallah yadda muke zuwa sallah, gwanda har muna ganin ma mun fishi, saboda mu muna zuwa mai nazari na karatu, mukan zo akwai malaman da muke musu tasmi'i na Qur'ani, shi kuma kawai zai zo ne sai dab da lokacin magariba sai ya shigo, in ya zo ya muku sallama assalamu alaikum wa alaikum assalam Allahu akbar, sai ya nafila sai ya zauna har ai sallar isha ya tashi. Sai naga wasu lokuta yana zuwa da wasu takaddu a cikin aljihunsa, ni dai sai in ga yana bin layi yana bada wannan takardar, ban san meye ba.
akwai wanda muke zuwa da shi irin yan kasa ne haka sai nace wannan mutum wace takarda yake bayarwa sai ce kai baka san wannan ba mun ba shekara daya ba yadda za a yi ka zo sahun gaba kafin magariba baka same shi ba kuma in yazo sai an yi sallar isha zai tafi sannan sallar asuba duk inda kai da saurin ka sai ya riga ka zuwa sai yake ga mun wani company daga cikin kamfanin nuka na agoguna irin agogunan da ake yin su a Swiss ne ko ina ne haka yace mun shine yake da shed da ta kowa yawa a cikin wannan kamfanin yace amma ga yadda yake ashe wannan takardun da yake zuwa da shi ya buga stamping ne an yi signing kowace takarda ɗaya abin da yake cikin ta riyal 1000 da buhun shinkafa da sukari da dabino da mai duk sanda zai shigo sai yazo ya rarraba mutane in an baka kai akwai gunda zaka je kana mika za a baka waɗannan abubuwa din kun ga gashi nan yazo an yi sallah tare da shi har yayi lazimi wata kila wani talakan ma bai zo sallar ba so da aka taya a nan duniya yadda ya tsere maka a lahira ma haka zai tsere maka ko ba haka bane yadda kake kallon motarsa tana baka shawa a nan duniya in ka je lahira ma gidansa haka zaka dinga kallo shi can sama kai kana ƙasa in Allah ya sa ka kai labari kare ko saboda akwai matsala akwai abin da yake koda kana yin ibada din kana da matsala a cikin zuciyarka a cikin ranka game da bayin Allah sai ka samu matsala shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yazo madina an ce hatta waɗanda ba su musulunta ba sun so su ji maganar wannan mutumin da yazo me zai fara cewa farkon annabi da ya tara mutane aka zo ana ta kallon sa kun ganshi ne shine annabin da aka ce kun ganshi yazo musulmi ko suna ta munna sun san nasu ne da ban sun san shi wanda ba san shi ba ba su imani ba suna ta kallo bari mu ga ya yake farkon abin da ya fara cewa ayyuhan nas ya ku mutane afshus salam ku yada sallama wa at'imu at'am ku ci yadda abinci wasilul arham ku sada zumunci wa sallu bil lail wan nasu niyam ku yada sallama ku ci yadda abinci suka ce ci yadda abinci wata ibada ce wacce take jawo ibada duk mutumin da yake ba ku sai kun ji kuna san sa kuma duk mutumin da yake bayarwa yadda mutanen banza za su yi ta kokarin su zo kusa da shi domin su samu haka mutanen kirki suke zuwa to kuma haka mutum zai samu matsayi a gurin Allah subhanahu wataala domin babu abin da ke sa mutum ya samu rahamar ubangiji irin shigar da farin ciki cikin zukatan bayin Allah idkhalus surur fi qulubil mu'minin Allah ina son wannan ku duba asar din da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada na wani mutum wanda ranar alkiyama yazo bashi da kosisi ka je lahira fa baka da kosisi ba guziri kenan mutum bai zo da komai ba duk aikin sa babu komai an ce mala'iku sun ci kuikuye shi za a yi wuta da shi Allah ya ce ku dakata wannan baba na ne wani ba aka ce shine sai ya ce to ai akwai abin da yake wa bayi na a duniya in ma ya basu bashi in ba su da shi to yake ya yafe musu sai ya ce to ni me yasa bazan yafe masa ba ku sake shi na yafe masa sai aka shi cikin rahamar ubangiji saboda haka kada ka dauka cewa sai alhaji wane ko yallabai wane ko director wane ko minister wane ko gwamna wane a matsayinka na kai ma wanda baka da shi din yi kokarin wata rana ko dabino ne guda ɗaya ka shigo da shi masallaci ka ba wani komai kankantar wani abu ko da ruwan nan ruwan leda din nan ka samu wata ranka siya ka duba ina ne nan masallacin da san an kawo ruwan leda wata kila ba kwa shan sa to ka tafi wani gurin wanda ake bukatar ruwan leda din sai ka basu kuma barin ga ya muku wani sirri sun ce in ka shiga matsala ta kasa warwarewa ko kana da rashin lafiya ko kana da wani marar lafiya ko ka rasa yadda za a yi an yi duk abin da za a yi likitoci sun ce ma a hakura aka ce abinda zaka yi in kana son ka samu waraka ko i samu waraka wannan magana Ibn al-Mubarak ne ya faɗa wani mutum ne yazo ya samu matsala wani ciwo ne ya fito masa a kafa duk wanda ya kamata a gani an je an gani yaki warkewa har ma an sallama wataƙila kafar a yanke ta in an yanke ta wataƙila ciwon ya ci gaba da ci har ya mutu sai ya ce abinda nake so da kai ka je ka samu gurin da ake da buƙatar ruwan sha mutane suna neman ruwa kamar su mutu samun musu da ruwan sha kaga abin da Allah zai yi shine yaje aka duba wani guri da mutane suke da buƙatar ruwa
ana haka musu rijiya da suka fara shan ruwa take ciwon ya bushe. Shine aka ce in kana da wata matsala ka rasa yadda za a yi, nemi inda mutane suke bukatar ruwa da gaske ka je ka sama musu ruwa. Yanzu Allah zai warware baka wannan matsala. In kana da wani mara lafiya ne, rashin lafiyar ta sa a rasa yadda za, in dai ba mutuwa zai ba, in kai masa wannan Allah zai faranta maka, zai kuma biya maka bukatarka. Kuma ina daga cikin abin da yake tafiya kai tsaye zuwa ga mamaci yana kwance a cikin kabarinsa, in wani naka ya mutu kai kokarin kai masa sadaka ta ruwan sha, musamman gurin da ake da bukatar ruwan. Ana ba da wannan ruwan a take zai ji sanyin abin, kuma za a sanar da shi wannan ka shine i sadakar ruwa domin Allah ya baka ladan, kuma ga ladan ya zo. To annabi ya ce waɗanda suke ciyar da abinci za su shiga aljanna lami lafiya, shine tadkhulul jannata bi salam, ba wanda zai tare ka. Shine ma'anar salam din, irin tattarewar da ake mutane a tare nan a ce kai yaya daga ina me kai, irin waɗannan ware su ake a ce ku shiga tana. Kuma daman an je lahira an ce za a kakkasa mutane ne, kofofi ne za a bubuɗa, akwai kofar masu azumi, akwai masu kofar masu qiyamul layli, akwai kofar masu ciyar da abinci, akwai kofar masu sadaka. Ko to kakkai da ka je lahira kai ba a san ta kofar da zaka shiga ba, akwai kofar da in ka shiga tana da matsala. Za a wangale aljanna, Allah ya tsare mu da irin wanda za a yi wannan. An bude kofar an ce zo ka shiga, kana zuwa bakin kofar sai ciwon tokarere ya kama ka. Ai kuna da labarin ciwon tokarere ko? Wance dan fulani ne ko da yake kada taba kaina ku. Shine yazo zai shiga wata kofa, yayi haka da sandansa irin yadda suke din nan, yayye sandan ya tare shi. Sai wani mai wayo izo yace da shi, Allah ayya, ai ciwon tokarere ne ya kama ka? Sai yace me ciwon tokarere? Yace ina da maganin dawo. Suka dan shiga lungu sai za a ce aje wannan sandar mu je ka gani. Yana zuwa ya tura shi sai ya shige, sai yace kaga ya warke ko? Yace kware kwa, ya karba kudin sa. To a lahira akwai waɗanda suke yan zaman katanga a duniya, waɗanda suke Allah ya siffanta mana su muzabzabaina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, muna bara muna karuwa. Sune muzabzabaina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. In sun zo aljanna ga kofar an bude, suna zuwa sai wani abu ya tokare su. In sun dawo kuma za su rasa menene ya tokare su, sai a ce kuna da matsala. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusuhum ma yash'urun. Shine talalar da Allah zai maka, yadda kai wa Allah a nan duniya kai ma sai ai maka taleko ta koma. Allah ya tsare mu da taleko ta koma a lahira. Yanzu ko a nan duniya ne wani yace da kai mu hadu da kai a An-Nur kai sallar magriba, akwai wani aiki da zan baka. Kana zuwa baka zo sallar magriba ba, sai ka zo sallar isha, kana zo aka ce ayya yanzu nan aka dauke shi a mota suka fita, zaka ji dadi? Zaka ji dadi ba, balantana kuma ka je lahira ai maka irin wannan. Allah ya tsare mu. To wannan akwai magana ciyarwa, ita ciyar wannan ko ma da azumi ko ba azumi ba, so ake mutun ya zaman to mai ciyarwa. Balantana kuma da azumi irin wannan iftaru sa'im din nan da ake yi, kuma akwai wani abu wanda ba ma yi ya kamata ya zaman to an saka shi. Duk da kunan cikin Abuja ina jin irin waɗannan guraren naku, in ba an shiga yan lunguna ba, akwai guraren da yake akwai mabukatan sosai, akwai abin da ake cewa da shi al-iftarul usari. Naga mutanen ba su cika yin sa ba, yadda ake kawo ayaba, a kawo lemo, a kawo wane ne, to haka ake zuba kayan abinci kullum tunda azhar ake yi. A sa shinkafa, a saka mai, a saka gishiri, a saka magi, a saka sukari, a saka gero, a saka kudi a leda, sai a zo a samu mabukaci wanda yake mutum ne mai iyali, sai a mika masa. Wannan shi ake cewa da shi iftarul usari. Akwai abincin da zaka ci anan, ka ci ka koshi kai ka tafi, matarka tana gida kuma tana jin yunwa, ita bata samu ba ko ba za a zo da ita ba. To sai a dinga samu ana kakkaiwa irin waɗannan, wannan hanya ce ta shiga aljanna. Domin duk wanda ya faranta wani musulmi a wannan duniya, Allah zai faranta masa a lahira. Duk wanda ya dauke wani bawan Allah damuwa a wannan duniya, Allah zai dauke masa damuwarsa a lahira. Kuma wannan abin ko kai wa musulmi, ko kai wa kafiri, ko kai mutumin kirki, ko kai wanda ba na kirki ba, duka Allah sai ya baka lada. Ai kun san kissar da yace yayi rantsuwa da Allah.